Kuma mazge ni yadda kuke so yalla bai. Amma dan Allah ko sunan mai gidanku ku faɗa mu. Kai, mene? Sunan mai gidanku yalla bai. Wai me haka ne? Tun da ka dame mu. Sunan mai gidanmu. Shikenan. Kai suri, maza kira yalla bai a waya. Gwana mimi a wuce gurin. Na gaji da maimaita abu daya. Halo yalla bai. Yau yalla bai ne a waya ko? Shiru. Kai mana shiru. Wannan fa ba wanda kake tunani bane yalla bai. A haka ne. Ku zage iya karfin ku yi kulikulin kubura da shi. Idan har ya ji mazga zai bayyana kansa. Zai yi mutuwa ne fa yalla bai. Ku shege shi. Yalla bai. Ka da ji abin da nace kawai ku shege shi. Kai hakuri fa dan uwa. Yalla bai ya ce in shege ka. Sheke ni? Wai mutu? Wai yanzu dan uwa. Kashe ne za ku kenan? Ni ban da wani fishi a kanka, kawai dai abin da ya faru, mai gidana ne ya bani kuɗaɗe ya ce in shege mai kai, ni kuma umarni kawai zan bi. Jinan, fara min me ya bukata ka ta karshe, zan cika ma. Wayo. Ya kai dan uwa, kana so ka girka abincin biki a karo na karshe? Kafin ku kashe ni ko so ɗaya ne ku daure ku faɗa min sunan mai gidan naku. Ai hakan ya saba ka'idar mu. Jinan suri, kawai ka cika aiki. Danwa. Magana ta gaskiya ba zan iya aikata hakan nan ba. Domin kakata ta ce kada ka taba shege al'ummar biramin ko kuma maguna domin hakan babban zunubi ne. Wayo danwa. Dan Allah. Kai, shege shi. Wayo. Danwa. Wayo. Yalla bai, wannan ita ce shikata ta farko. Dan Allah ku tayar murna. Murnar shikar farko. Murnar shikar farko. To mana yara mu je. Murnar shikar farko. Murnar shikar farko. Murnar shikar farko. Yanka magogoransa. Yalla bai. Dan Allah minti ɗaya. Mene? Dama kun ce mun faɗi bukata ta ƙarshe. Ina jin ka. Idan har ya kasance kun kashe ni a haka da zare mai daraja a wuyana, to za ku iya shiga wuta. To idan an cire shi fa? Aljanna za ku shiga. Na tabbata yalla bai. Kai, cire ka shege shi. Dan Allah ku faɗa min sunan mai gidanku ko so ɗaya ne. Dan Allah ku dore ku faɗa min sunan wanda ya turo ku. Na haɗa hannayena. Ina roƙon ku faɗa min sunan shi. Dan Allah ku faɗa min sunan shi. Wai yanzu kenan ba za ku faɗa min sunan wanda ya turo ku ba? Yalla bai, dan Allah ku faɗa miki sunan mai gidan ba ka mutuwa zami.
Wayo kai! Kakarka ta ce karka kashe maguna da kuma mutanen Brahmin. Amma sai ta manta bata ce maka karkai wasa da damusa ba. Royal Naidu ne! Royal Naidu! Me kamfanin Naidu? Royal Naidu! Na fada maka sunan fadan uwa. Ga irin ta na tun da nake tambayar ku. Amma kun ki faɗa. Ga abin da hakan ya jawo nan. Kalla abin da ya faru da kai. Rashin sa'a ka shine da ɗan kaɗan ka makara. Ɗan ƙaramin taƙi kenan. Wannan ƙaddarar ka ce da aka riga aka rubuta maka. Kai!